Wai a dogon ja me yasa suka saka a gaba ne? Zan so ka fito ka faɗa musu irin wahalar da ka sha kafin ka zo wannan matsayin da kake ciki yanzu. Haka za su ji mu ayye, haka za su so mu ayye, haka za su gan mu ayye, haka za su bar mu. Da gani da bar mu daidai, da fira da damu daidai, da saki da kamu mun sha da gumin jikin mu. Kafin a ji mu ayye, kafin a gan mu ayye, kafin a san mu ai mun ci gashin mu bambu. Ku duba kawu ma an hana shi wasan sallah a Kano, amma ai shi gaba ta kai shi, bari ku ga inda ya je wasan sa na sallah. Amin. A cikin birnin Yamai kuma a sai oji. Sutura rufe katara ne. Bai kamata muna cikin soyayya da walwala ka zo mana da irin wannan abu. Soyayya? Mu a gaya mana soyayya, mu ma fa muna yin soyayyan nan. Soyayyar ki da ke bara, zo mana kar da na yaudara, zan miki so ba yaudara, yan mata ku yi hatara, kankin na ɗauko kwambara, ki bani soyayya da allakar ki jayayya. Fatan alkhairi a gare ku masoyana dukka baki ɗayan ku na duniya. Ni ne na kuno da al'adan bas. Ku kasance tare da ni. Ku iya antayawa YouTube channel ɗina mai suna Nura Adam Bas. Na gode, sai anjima. Amma kar ku manta idan kun shiga ku dangwala mana subscribe.